A zamanin da, an yi wani makaho wanda yake zaune shi kaɗai a cikin wani ƙaramin gidansa cikin kwanciyar hankali da aminci. Allah ya hore masa hikima, basira da ilimi sosai. A bayan gidansa kuwa yana da wani ƙaramin lambu. Wata rana sai makahon ya samu wasu kudade masu yawa, sai ya fita zuwa cikin lambunsa yana murna da farin ciki. Ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya ta musamman, ya fara tona rami domin ya boye kudinsa a ciki. Bayan wasu watanni, sai makahon ya dawo domin ya ɗauki kudinsa da ya boye, amma bai same su ba. Ya yi mamaki sosai, ya dinga neman su nan da can, amma ya kasa samun su. Sai ya fara tunani yana cewa, wane ne kuwa zai sace min kudina? Bayan dogon tunani, sai ya ce, zai iya yiwuwa makwabcina ne, domin watakila ya ganni lokacin da na binne kudin, sai ya zo ya ɗauke su bayan na koma gida. Sai makahon ya ƙirƙiri wata dabara, sai ya je gidan makwabcinsa ya ce masa, na zo ne don yi nemi shawararka, domin duk wanda yake neman shawara baya asara. Makwabcin ya ce, ka faɗi abin da kike so, za ka samu shawara mai kyau. Sai makahon ya ce, yau na samu wasu kudade masu yawa, ina so in adana su, amma ban son in yanke hukunci ni kadai. Shin kana ganin in nemi wani mai amana in bashi ya rike min su, ko kuwa in boye su a cikin lambun na a wani waje mai aminci? Makwabcin nasa ya girgiza kai, ya yi kamar yana yin tunani mai zurfi. Sai ya ce a zuciyarsa, tabbas zai sake boye su ne a wannan wurin ta na sani. Sai ya yi murmushin mugunta ya ce, bawa mutum ajiyar kuɗi a zamanin nan namu na yanzu, abu ne mai hadari. Zai fi maka alkhairi ka boye su a lambunka domin su kasance cikin aminci. Makahon ya gode masa, ya ce ya yarda da shawara, zai boye kudinsa a lambun. Ya koma gida. Nan da nan makwabcin nasa ya yi saurin zuwa lambun ya mayar da kudin da ya sata a baya, domin kada makaho ya gano shi. Da niyyar jiran makaho ya zo ya kara saka wasu kudi, ya hade su gaba ɗaya, ya sake sace su. Sai makahon mai wayo ya zo ya dauki kudinsa. Makwabcin yana tsaye a nesa yana kallonsa. Ya zaci makahon yana kara binne wasu sababbin kudaden ne. A daren wannan rana, makwabcin ya dawo cikin farin ciki don ya sake sace kudin. Amma sai ya tarar babu komai a wurin, sai wata ƙaramar takarda da aka rubuta. Duk wanda yake yin tunani cikin hikima da basira, wawaye ba za su iya yaudara su ba.